ina amfani da wannan dama wajen janye kalamaina da kuma ba da haƙuri ga 'yan masana'antar fina-finai na Hausa, wato Kannywood. Na yi maganganu kuma zan janye su kuma zan ba da haƙuri bisa wasu dalilai guda uku. Dalili na farko, maganar da na yi wasu suna ganin ciyaman Alhaji Dauda Kahutu Rara shi ne ya sa ni na yi wannan magana. Ina janye wannan magana da kuma ba da haƙuri domin baranta shi da maganar da na yi, domin maganar da na yi ni na yi ta a karan kaina. Kuma lallai ciyaman Alhaji Dauda Kahutu Rara ya kira ni, ya kuma zaunar da ni, kuma ya nuna min kuskuren da yake cikin abin da na faɗa. Kuma daman cikar ɗan adam shine idan shugabanka ya ce ka yi daidai, ka karɓi daidai ne. Idan shugabanka ya ce ka yi kuskure, ka karɓi kuskuren da kai. Lallai ya kira ni kuma ya gaya min maganar da na yi tana cike da kuskure, wannan yasa nake ba wa 'yan Kannywood haƙuri da kuma janye maganganuna. Abu na biyu, akwai abokiyar aikina wato Hajiya Aishatul Humaira, ita ma ta kira ni ta kuma zaunar da ni kuma ta nuna min kurakuran da yake cikin maganganun da na yi, musamman akan mai girma MD Ali Nuhu, wanda uba ne a wurinta a wannan masana'antar. Hallau kuma a cikin masana'antar nan tana da aminai maza da mata wanda suke da alaƙa ta mutunci da kuma mutunta juna, wanda da na yi magana gaba ɗaya, maganar ta sa ta cikin tsaka mai wuya. Wasu suna ganin cewa da yawunsu na yi wannan maganganu marasu daɗi. Haka ni karan kaina Abdullahi Alhikima a cikin masana'antar Kannywood ina da aminai, ina da 'yan uwa, ina da abokai, ina da manya kuma ina da iyaye, wanda bayan na yi wannan maganar na gano cewa lallai na yi kuskure babba. Wannan yasa nake ba ku haƙuri da kuma janye kalamaina akan wannan dalilai guda uku. Amma ba ina janye kalamaina bane akan maganganun da wasu ƙananun yara suka yi wanda ba ma 'yan masana'antar Kannywood bane, domin ni ban san su ba. Amma ba zan ga laifinsu ba. Wataƙila irin yaran nan ne masu zuwa location a sai abinci a musu bismillah su ci, wannan yasa suka fito suke magana a kaina saboda su kare abincinsu da suke ci a wannan masana'antar. Da wannan nake sanar da duk wani ɗan masana'antar Kannywood, babba da yaro, wanda na sani da wanda ban sani ba, ina janye kalaman da na yi a kansu, kuma ina fatan cewa za mu ci gaba da ma'amala mu da su ta mutunci da mutuntawa. Haka Alhaji Dauda Kahutu Rara ina amfani da wannan dama wajen sanar da wani sako ga 'yan Kannywood. Mutane da dama suna ganin kamar na musu katanga tsakaninsu da shi, to ba haka bane. A yanzu yana ma'amala da ɗimbin mutane da suke cikin wannan masana'anta, kuma kofa a buɗe take ga duk wanda yake ganin zai iya bawa Alhaji Dauda Kahutu Rara gudunmawa daga cikin wannan masana'anta daga kowanne bangare. Lalle Alhaji Dauda Kahutu Rara iya maraba da shi, kuma iya fatan a yi rayuwa cikin aminci da aminta. Haka ina jinjina wa wasu mutane muhimmai wanda suke cikin masana'antar Kannywood, wanda suka nuna kara da karantawa a gare ni da na yi wannan maganar ta shafe su, amma ba za su iya yin magana ba, sai dai su kira ni kai tsaye domin su nuna min rahin jin daɗin su. Ina mai ba su haƙuri kuma ina girmama su, kuma ina mai fatan za mu ci gaba da amintuwa da kuma zama na amana. Kuma daman shi ɗan adam a koyaushe yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure, wanda ina da tabbacin a cikin masana'antar Kannywood daidai na yafi yawa, saboda irin gudunmuwa da na ba wannan masana'anta. Duk wani mai hankali a cikin masana'antar ya tabbatar na ba da gudunmuwa mai ƙarfi, kuma a lokacin da masana'antar take buƙatar gudunmuwa. Haka ina amfani da wannan dama wajen miƙa jinjina da godiya ga zaratan jarumai, 'yan gwagwarmaya kuma 'yan siyasa masu amfani da kafafen sadarwa na social media, wanda suka fito suka tsinci wata hikima da wata saƙo da na aika cikin maganata kuma suka yi amfani da ita, musamman ambasada Nura Danfo da kuma sarkin mata da Umar Waiza na Maiduguri da Maidawa da kuma Horon Zango da na kowa Abubakar da ɗan Abacha da kuma Kilishi da Zaharaddin President da London B ta Kwankwasiya da kuma Babiyana da kuma Nasiru Idris na Atiku da sauran mutane da muke tare da su a gidan Alhaji Dauda Kahutu Rara. Ina sanar da wannan mutane ba gajiyawa bace, ba kasawa bace ta sa na janye kalamaina. An tabbatar min da nayi kurakurai a cikin kalamaina, Allah kuma ina so na barranta kalaman da nayi da shi Alhaji Dauda Kahutu Rara, wanda yasa na janye wannan kalamai, kuma yake bada haƙuri. Ina sanar da 'yan Kannywood mu da su abu ɗaya ne, kuma za mu ci gaba da mu'amala cikin girmamawa da mutunta juna. Allah ya ba wa kowa rabansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.